Aminci a gare ku ma'abota soyayya. Tambaya ta a gare ku, wai shin menene so? Ma'abota ilimi sun fassara kalmar so da cewa wata halitta ce wanda Allah yake halitta a cikin zukatan mutane. Hakika so dafi ne, so guba ne, so masifa ne ga wanda Allah ya jarabce shi. Haka zalika so wata yana ce da kan makantar da idanun masoya ga barin ganin laifuffukan junansu. Haka zalika so shine abu mafi girma da ke iya sarrafa zuciyar kowane irin mutum. Hakika so haske ne da kan haskaka zukatan masoya. So na gaskiya shine ginshikin dorewar rayuwa. Haka zalika so na gaskiya shine ka so mutum dan Allah ba dan wani abu da ya mallaka ba ko yake tare da shi. So kan iya zama linzami ga duk wani wanda ya tsinci kansa a tarkonsa. So wani maruru ne da kan azabtar da zukatan masoya. So wani tsiro ne da kan iya tsirowa a zuciyar duk wanda ya ga dama. Haka zalika so ba ruwansa da kyau, kuɗi, ilimi, mulki ko nasaba da cancanta. Babu shakka jin daɗin rayuwa shine soyayya ga wanda ya dace da ita. So na gaskiya baya ɓuya a zuci ko a baki. Lafazin ƙauna shine abu mafi girma da ya fi tausasa zukatan masoya. Ba za ka taɓa sanin menene farin ciki ko baƙin ciki ba sai lokacin da kake soyayya.